Amun lafiya. Lafiya. Ummi daga ina kuma ka na gaiki lokacin? Daga makarantar bayan layi nake. In kin je ki gaida mahaifinki. Zai ji. Yawwa kike muna gaida shi. Zai ji. Allah ya barka. Amin. Malam Mudi. Na'am. Gaskiya Allahji yayi dacin yarinyar nan ga nutsuwa ga hankali a gurinta. Gaskiya fa ko ni ma yarinyar nan ta burge ni Allah kuwa. A ce ba ni kadai na yaba da hankalin yarinyar nan ba. Da a ce abbana yaro na kenan zai aure yarinyar nan. Ai da mun samu hutu a gurin saboda uban yarinyar nan duke da Allah ya hore masa. Kaga da mun samu hutu a tattare da shi. Wallahi tallahi kuwa. Malam Hudu. Kaga Malam Mudi wato ma kai kenan ka zama ido a kudi. Ba dan tarbiyar yarinyar ma kake son ka hada auren da yar da danka ba saboda kudin ubanta kake so to haka ne mana yarinyar nan idan Allah ya taimake ni abban nan na wai aure ta ai mun huta haka ne da abanta wani zo dauka fa ni fa aminin ubanta ne ha ba malam Hudu kake irin wannan zance ne ai shi ne daidai to ka gani tafiya ta ma tunda na ga maganar nan taka haka ne ni na mai tafiya je ka je ka laba mu alheri ai kai da ma ka iya kai sai zo maka da abin arziki ka nuna mutane kai ba gidaje ne je ka nayi je ka laba mu alheri sallan da nayi ya aike lafiya kalo ina ka shiga ne tun safi wallahi ina gidan su falalo ina abinci na na san ba abin da zai kawo ka sai abinci ka je daki in ka gama akwai magana ta zani to shike wani ko ummi ina dan dake ta goro shi kika ta gidan ka kai na bar shi a gurin abokanan shi sai ku shirye ka fadan ataji dan in ya dawo bai gan shi ba wallahi duk fadan da ya miki ni dai babu ruwa kunji na ga ai ai yanzu zai zo ai da shi lafiya amin ai assalamu alaikum amin wa alaikum assalam san da zuwa wa sannan ku ana da zaune sannan ku ba san da zuwa an dai bai goro an je na dawo san da zuwa tawo ba Bismillahirrahmanirrahim. Ana da zaune? Wallahi san da zuwa sannan ku. Ya harkoke. Nace ni tun shigowar ta gidan nan. Ban ga musan abin ba. Ko na biya kuwa? Ummi dai ta dawo tun dazu. Kuma na tambaye ta ta ce mini ta bar shi a wajen abokinsa. Aboki? Ai ya kamata a ce ya dawo gida kuwa. Ummi? Na'am. Ummi? Na'am. A'a. To ai ya kamata a ce ko yana gida yanzu. Tayi alai mutun ya riga zama a waje haka ba zai zo gida ba. To lafiya? Lafiya? Kam ga mun mana ina magana. To kai ma Alhaji din da ka ga yana nuna kofar gida ka fita wajen man ka ga me yake faruwa. Inna na gama cin abincin gani. Ka gama cin abincin? Dama ya kamata akwai magana da nake so mu da kai. Ya kamata a ce yanzu ka fito mana da sirka. Gaskiya ne. Inna insha Allah zaki ga jikokinki har ma ta taba kunnanki. Saboda sa'an nan ka da ka mai ƴaƴa biyu sai mai ƴaƴa uku. Dan na gaji daga nan ka haka. Gaskiya ne to na insha Allah zan je in nema kuma zaki ga har jikokinki da tattaba kunnanki kuma akwai wata je da na gani ina so a karkaran nan to amma kuma dai ban gama bincike akan ta ba ita kon wace ce wannan wata ce nan domin gaskiya ma bata san mani ina yi ba dan ban fada mata ba ai kuwa sai ka sanan mini idan baban kai shigo sai in fada mishi babban albisha dama Ummi ce nake so yar gidan Alhaji Saminu Alhaji Saminu dai da na sani wannan akake anake ji shi fa ai ko wannan yarinya ce mai hankali domin duk inda ta ganni sai ta da kursa har kasa ta gaishe ni
wannan abun ka dauka kamar an yi an gama domin mahaifiyarta Aminiya ta ci. Inna ki bari dai na gama yin tunani akan ta. To shikenan, Allah ya saba mana abin da yafi alkhairi. Kalalu. Aminu. Ai ban fara takura mun aje. Wallahi an fara takura. Kamar ya an fara takura ma. Ban gane ba. Me kake nufi? Gaskiya dai ya kamata ka sanar da mu abin da yake faruwa. Ko san me ke faruwa? Sai ka fada. A gida fa an ce lalle lalle. To haba abokina. Daga wannan maganar zaka bi ka daga hankalinka. Duk wanda zai ce kai aure ai kaunarka yake, ba kinka yake ba. Haba Falalu. Kai yanzu abin da zaka ce min kenan. Saboda kai ka riga ka yi aure, kana so kowa ma yayi janta ake ji kenan. Ko? Ko zaka gane bane? Ni ma kafin ne aure haka nake cewa. Amma kai me kace wa mamar da ta gaya maka? Ai dama akwai wata yarinya da take burge ni a karkarar nan. Haka na gaya maman. Amma kuma matsalar yarinya fa bata san mani ina yi ba. Amma wace ce mai sa'a haka a cikin ƙauyen nan? Wace ce waje ta wuce ummi yar gidan Alhaji Saminu? Amma ya kuke gani tarbiyarta da natsuwarta? Ko za ku binkice akan ta ne? Ta ummi lalle akwai gagarumin matsala.